Interview Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Malam Jibrin, ya gwagwarmayar ka da Hajiya Nafisa? Ta me da mu kaman wasu ƙananun yara. Kamar ya kenan? Kullum bauta musu miki. Amma babu wani ci gaba. To wai tsaya, kai menene haɗin ka da ita ne? Ta ya za a ce wai rabin rayuwar Hajiya Nafisa zan mallake shi? Ni ma haka na gani. Har yanzu fa kimata bata gada ma dawowa a cikin zuciyarta ba. Gaskiya ne. To ta yaya haka za ta faru? A'a, Hajiya Nafisa, me yake faruwa ne? Da alama kimata da darajata ta dawa idan ma'aikata. Ba alama ba ce. Kan balas. Kimar ki ta dawo. A? Amma me kika ce haka? A ɗauki tukunyar dambu a ɗora ta akan ta dambu. Wannan ba laifi ba ne. Amma menene ya baki ƙwarin gwiwar yin haka? Abu guda ɗaya ne ya bani wannan ƙwarin gwiwa. Oke, yayi. Amma Umar Hashim kana jin abin da suke haɗawa ko? Lalle kan ba za mu yi bacci ba, kuma ba za mu sakaci da addu'a ba. Wannan haka yake, amma yaya kake gani idan hakan ya faru? Wannan zato ne mara kyau. Haka ne? Ni tunanin wannan abun alkhairi ne. Eh. Saboda haka sai abin ya zama mana alkhairi a tattare da mu. Oke, kai kuma tunanin me kake haka? Ba na son fasa ido ba. Oke, kai da babu ma wani alkhairi a tare da kai? Oke, ke dama muna dab da korarki. Sai dai kai a kore ka amma ni ba zan koro ba. Haka kika gani, ai dama ta munafiki haka take ba ta karko. Kar ka ƙara ce min munafuka.